murna mun aure ya Rabbu mai badawa zane yau godewa fara kyakkyawa ga ta dai san kowa dai take takawa ke kike burgewa mai kyau abin dubawa na yiwo kyasawa zuciya ba kowa ke take hangowa ke na yi nunawa mirko na mana mi zama na limana hakan sai sako mai kai kar mu fada kinga lallai ni ke nake ta kauna masonan masoyiya mu gana ke kadai zaki rike amana da ni da ke mi zaman lumana ba fada ba gaba ki zo mu zauna rashin ki zan iya rasa raina. Ya kuma soya kallon sabon simfirin cartoon video song wanda Kiri New TV tare da haɗin gwiwa Buhari Kiri da ke ci gaba da saburbuɗo muku sababbin bidiyoyi masu jawo hankali. Kar ka manta ka danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu kai tsaye. Kiri New TV, zaɓin masu kallo da saurare. Kiri New TV, Kiri New TV, Kiri New TV.